الحمد لله الله يا كامو كان درسنا مكي نا لتفن حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة أيو رانر 20 هدو غواتن تقوس شكرا دبودة دلي هدو دا 20 أكو وانا شني أكو وان ديزو دي دي دا رانر 20 دا ترى صديق له أوهام 29 ga watan goma shekara 2022 a watan Turawa zamu tashi akan darasi na tara ko darasi na mutaakkid wannan kam ka samu fiqatun darasi na 8 ko meni yakin طيب زامو تاشي أكان بابنا 20 بير الأذكار بعد الصلاة من الصلاة الأذكار أمبتون الله دزا أي بعد الصلاة من الصلاة باين أني سلما دقى صلى ياكا ماتا مسلمي بعد مهمانتي غذكري دا أكي باين صلى دومين akwai fa'idoji a ciki anan addu'o'in ne a dunkule suke amma kowace addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi falalanta da kuma ladan da mutun yake yi koda a cikin sallah ne duk abin da yake hade da ambaton Allah to wallahi ba karamar fa'ida ce a ciki ba ga mutumin da ya sani ko kuma yana bincike don ya sani abokin gaban mu ba yadda zamu yi mu nasara akan shi ta wajen zikirin Allah shine shaytan in kana zikiri zaka yi nasara akan shi muna karanta a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana tahiyya yana motsa ya tsantsana nuni a hadisin dake cikin bukhari yace hiya ashaddu ala shaytan min alhadid motsin yatsa da kake yi motsar da yatsanka yafi tsanani a wajen shaytan fiye da bugun da za a yi mishi da karfe ya fi aimar duka da karfe wannan motsar da yatsan to sai yau Allah ya sa wani dan uwa ya kara min sani akan wannan hadisin yace ai irin wayanda suke ruqya din nan ga wayanda suke da mas min aljin yace ai aljanu ana musu bulala da tahiya nace ya ake musu bulala da tahiya yace idan aljini ya bayyana a jikin mutum ka daura hannunka na dama akan cinyarsa ta dama ka dinga motsar da yatsanka kana karanta tahiyya sai ya ta ihu kara mishi duka kaga wannan ga hadisi ga kuma zahiri wanda aka gani saboda haka duk wanda yake bayya ambaton Allah bayan sallah gaskiya yayi asara kuma kullun zai dinga fama da wahalhalu daga abokin gabansa cinyar mara lafiya zaka daura cinyar sa ta dama a hannunka shi dai motsar da yatsa yatsa kuma ta nuni kana nufin haka ko haka haka din shine aula sai da hannun haka shine aula don yayi muwafaqa da zahirin nassin hadisi to addu'ar mu ta farko idan mutun yayi sallama daga sallah zai ce astaghfirullah thalathan sau uku astaghfirullah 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 wannan hadisin Thauban ne rawaito radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yace istaghfir thalathan kai istighfari sau uku to al imam al auza'i shine wanda ya rawaito hadisin yace wani irin istighfari zan yi shine yace kace astaghfirullah to kai istighfari sau uku mecece hikimar kai istighfari sau uku shine a lokacin da kake cikin sallah wasu abubuwa sun shiga sallarka na tawaya wani dogon tunani da kake yi wani rashin cika wani abu sai kai istighfari ga Allah sai Allah ya fahimka wani abun da ya kasance sannan kace allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram
Allahumma ya Allah anta salamu kaini aminci sunan sa ne assalam wa minka salam kuma aminci yana zuwa ga bayinka ne daga gare ka shi yasa lokacin da Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud assalamu ala Allah min ibadihi assalamu ala Jibril wa Mikail aminci zuwa ga Allah daga bayinsa sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa assalam kada ku je aminci zuwa ga Allah domin Allah shine aminci saboda haka anta salam ya Allah kai ne aminci wa minka salam kuma aminci daga gare ka ne ke zuwa ga bayi tabarakta albarkatunka sun yawaita ya Allah ya dhal jalal wal ikram ya ma abocin daukaka wal ikrami da karamci wannan kenan kai addu'a daya استغفر الله سأكو دا اللهم انت السلام سيكو ومي ذاكي حديث مغيرة بن شعبة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم يكي شوى حديث منفق وشيني دا رواية امام مسلم لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا الله لا إله إلا الله كتي لا واتوباب أبن ذائي وبوتات قسكي سي الله كان إقرار توحيد كني كان ما يتبتر دي جوا باوان ذا أبوتا وسي الله وحده شيكري لا شريك له باشد أبو كنتاري له الملك ملكنا قريشي شي الله وله الحمد كما دكان قوديا تاتبتا قا الله داما تاشي وهو على كل شيء قدير kuma shi Allah mai iko ne akan dukkan komai wa huwa qadirun ala kulli shay dukkan komai Allah mai iko ne akai ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun Allahumma ya Allah la mani'a lima ataita babu mai hana abin da ka bayar kaga kana tabbatar da har yanzu tauhidir rububiyya kenan wake bayarwa Allah wake hanawa Allah la mani'a babu mai hanawa lima ataita ga abin da kai ka bayar ya Allah wala mu'tiya ba kuma wanda isa ya bayar da lima mana'ata abinda ka hana to me na damuwa me na zargin cewa wani bai bani ba dan yana da shi bai baka ba Allah ne bai baka ba wani kuma a baya da shi din dake da ker kuma zai baka saboda haka in Allah ya ce ka samu sai ka samu in baka samu ba Allah ne bai baka ba kada ka tara hankalinka kada kuma ka tayar da hankalin waɗanda Allah ya ba su abin duniya kazo kana cewa kullun ka matsa musu kana kofar gidan su kana ma'aikatan su kana ofishin su kana gindin kasuwan su ka zauna inda Allah ya aje ka ka tashi ka nemi abin da aka halatta ma ka tabbata cewa tauhidur rububiyya na tare da kai la mani alima ataita ba mai hana abin da Allah ya bayar wala mu'ti lima man'ata ba wanda ke bayar da abin da ka hana ya Allah to tunda ka yi ikrarin cewa in ka samu daga Allah in ka rasa daga Allah to ka tashi ka nemi da kanka kar ka daura nauyinka akan mutane wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu wala yanfa'u kuma ba zai amfani ba zal jaddi ma abocin wadata al jaddu ana fassara shi da al ghina ana fassara shi da al hadd wato rabo wanda yake da wani rabota yana da wani matsayi yana da wani abu ba zai yi amfani ba a wurin Allah babu dangantaka tsakanin Allah da bayinsa sai dangantakar bauta bawa da ubangijinsa in ka bautawa Allah kai ne mai daraja in baka bauta masa ba kai ne lalatacce inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir wanda yafi ku daraja a cikin ku wanda yafi jin tsoron Allah kuma Allah da iko sai ya rufe tsoron nan da muna gani a zahiri shi wanda yake tsoron Allah ma kuma ba zai samu zaman lafiya ba da a ce kamar yadda in mutun ya ci abinci ya koshi ya yi kiba za a ga cewa ya yi jiki ko don yana cin dadi yana wani haske to da kamar haka idan mutun yana da takawa za a ga takawan nan a waje to shi din ma musiba ce domin riya ba ta barshi ba girman kai ba zai barshi ba amma sai Allah ya koye takwa din annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-taqwa huna yushiru ila sadrihi thalath marrat tsoron Allah na cikin zuciya ina da shi baka sani ba kana da shi ban sani ba sai Allah duk rubutun ɗaya ne al-jaddu kaka amma anan al-jaddu aidal hadd wal ghina ma abocin wadata ma abocin daukaka ma abocin matsayi ba zai amfani a wajen Allah ba a duniya ne yau yanzu zaman mun nan inda a ce wani babban mutum ko minista ko wani gavana ko wane ne zai zo sai kaga an dare ana ta bashi guri ko tun kafin ya sallama ana so a ansa amma in wanda rigan sa faci faci ne hakan nan Allah sarki daga gonar sa yake ko daga diba yashin sa yake in ya zo
yayi sallama ma an kalle shi hakan nan sai a ce ko tabbabe ne wa a juya masa baya mu ne muke amfani da irin wannan amma Allah ba ruwan shi da wannan hadisin mu na gaba hadisin Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallahu wahdahu la sharika la babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da kuma abokin tarayya lahul mulku wa lahul hamdu mulki kuma nashi ne wal hamdu kuma sannan godiya ma tashi ce shi ya cancanta aiwa godiya ta hakika wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma shi Allah madaukaki mai iko ne akan dukkan komai la haula wala quwwata illa billah babu wata dibara da nake da ita babu wani karfi da nake da shi illa billahi sai da Allah da karfin Allah nake yi da dibarar Allah nake yi la ilaha illa Allah ba abin bautawa da gaskiya har yanzu sai Allah wala na'budu illa iyya bazamu bautawa kowa ba sai Allah wala na'budu bazamu yi bauta ba illa iyya sai ga Allah lahu ni'ma dukkan ni'ima ta Allah ce wala hul fadlu dukkan falala na Allah ne wala hu thana'ul hasan dukkan kyakkyawan yabo na Allah ne Allah shi ya cancanta aiwa yabo walillahi al-asma'ul husna husna fad'uhu biha kyawawan sunaye suna gare shi kuma duk wata siffa ta kamali Allah ce fi cancanta da wannan siffa fiye da halitta amma ba kowace siffa ba irin siffar da za a iya siffanta Allah da shi da ita in ban manta ba ina jin a cikin lokacin da muke karanta al-aqida at-tahawiyya mun fadi wata ka'ida kullu kamalin yumkinu an yusafa Allah biha aw bihi fallahu awla bihi min ghairi duk wata kamala siffa ta cika ta isa wanda zai yi a siffanta Allah da ita to Allah shi fi cancanta fiye da kowa amma akwai siffa ta kamali amma ba a siffanta Allah da shi misalin ayya a ce kai aure kai ayya daga kamali ne ga mutum in ana bada wani matsayi ma an ce bai da iyali sai a ce haba da Allah ko yanzu duk zuhudin da yake yana zuwa daukar wazi kaza da recording in aka yi cewa bai da iyali sai a ce kai ya haka eh in za a bashi wani limanci ma sai a fara taraddudi me yasa domin bai da iyali kaga anan na kasa ce ga mutum amma Allah fa rashin mace da rashin haihuwa kuma kamali ne a gare shi mattakhaza sahibatan wala walada bai da mace balle da saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala walahu thana'u alhasan kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah la ilaha illa Allah ka duba yadda yake nana ta wannan kalmar yana nuna mana azamar wannan kalmar kar mutum ya dauka cewa kullun ina fadin la ilaha illa Allah abune mai sauki wallahi ba karamin abu bane akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Musa yace rabbi allimni shay'an adhkuruka bihi wa ad'uka ya Allah ka sanar da ni wani abu da zan roke ka da zan ambace ka da shi Allah yace ya Musa qul la ilaha illa Allah kace la ilaha illa Allah yace ya rab kullu ibadika yaquluna la ilaha illa Allah dukkan bayan ka ai suna fadin la ilaha illa Allah shi yana so a ga ya mishi wata addu'a mai tsawo mai girma irin dabi'a ta mutum sai Allah yace law yace law anna samawati sab'a wal aradina sab'a fi kiffa wala ilaha illa Allah fi kiffa malat bihinna la ilaha illa Allah da ce samai bakwai da kasai bakwai a sa su a hannun mizani daya a daura la ilaha illa Allah a dai hannun mizanin la ilaha illa Allah zai rinjaye samai da kasai nan duka saboda haka she wannan kalma fadin ka ne zaka ji da saukin fada dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kalmomi suna da saukin fadi a harshe amma da nauyi a cikin mizani ko saboda haka mutum ya lazimci wannan kalmar la ilaha illa Allah gashi a wannan addu'a guda ɗaya mun same ta sau uku la ilaha illa Allah daga farko a tsakiya la ilaha illa Allah ana uku la ilaha illa Allah mukhlisina lahu dina muna masu tsarkakar da addini ga Allah muna masu ikhlasi ga Allah mukhlisin shine ban ma tarayyantar da wani abu tare da Allah cikin ibadan da muke yi Allah kadai za mu nufa a ciki walau karihal kafiruna koda kafirai ba sa so kafirai eh haka din ne ba sa so domin walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum har sai ka bi tafarkin su kafin su yadda da kai amma ko ba sa so din dole sai mun yi tunda Allah ya sa mun fahimci addinin musulunci ne gaskiya to shi din za mu bautawa ila an yatawaffana Allah insha Allah bayan ka karanta wannan addu'o'i sannan ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ka hada su kenan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar daya subhanallah walhamdulillah wallahu akbar daya biyu a haka kai nawa 33 kai 33 subhanallah walhamdulillah wallahu akbar daya biyu uku in kai 33 ka samu nawa
99 33 sau uku wannan kenan ɗaya daga cikin irin sifofin da za a yi tasbihin sannan ka ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wannan hadisin irin sa Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu'aqibatun la yakhibu qa'iluhunna dubra kulli salatin yace wa'annan sune mu'aqibat da ake cewa wanda la yakhibu qa'iluhunna dubra kulli salatin duk wanda yake fadin su a karshen kowace sallah ba zai tabe ba zai asara ba 33 to amma wanda yake hade da la ilaha illallah wa la sharika lahu a karshe wannan hadisin riwaya ce daga Abi Huraira radiyallahu anhu sai ka cika da 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wannan kenan ka hada su ko kuma a lafazi na biyu ka ce subhanallahi 33 alhamdulillahi 33 allahu akbar 33 sai ka cika la ilaha illallah wa la sharika lahu ya zama cikon 100 ko kai subhanallahi 33 alhamdulillahi 33 allahu akbar 33 hudu mai kun 33 shi sai kai da hudu ya cika 100 kenan ko kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar daya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar biyu a haka sai ka fadi lafuzin hudun ka dauki daya in kai sau 25 shikenan ya isa ka samu guda 100 ko wannan su 25 sau hudu kuma shine 100 ka gama sai kuma dai lafazin shine ka dinga subhanallahi 10 alhamdulillahi 10 Allahu akbar 10 wannan ga wayanda suke da gaggawan tafiya don kana da wata bukata wata damuwa ba sai ka zo na kai 33 sai kai 10 nan sai ka tashi kai gaba wannan hadisi na farko daga riwayar Muslim na karshe ma haka daga riwayar Imam Muslim radiyallahu anhu rahimahumullah ina muke bayan kai wayannan sai kuma ka karanta bismillahir rahmanir rahim wannan hadisi ne daga Uqbah ibn Amir رضي الله عنه شيروت وانا حديثين النبي صلى الله عليه وسلم يتي متين يكرنتا بايان كووتشي صلى مسمى صلى اصباحي ده صلى مغربا قل هو الله ده فلكي ده ناسي كفا اوكو اوكو اصلى لا ازهر ده لا عصر ده عشائي ككرنتا كفا ديدي idan kana karanta wayannan za su zamanto gare garkuwa a gare ka daga shedan shedan duk lokacin da zai zo ya nemi tasiri akan ka Allah ba zai bashi nasara ba dalilin rikon ka ga wayannan addu'o'in amma idan mutum baya addu'o'in nan bayan sallah tasbihi babu shi wayannan su falaki da nasu da su ayatul kursiyu babu shi to yadda in shedanu suke ganin shi kamar kankana tsakanin kankana ne da wuka haka shedanu za su gan shi amma idan kana wayannan azkar din to shedanu za su ganka kamar jikinka a mulmule yake da dalma zaka zamanto wato zai zamanto maka hissunun mani'un wato wani katanga ne mai kariya zai kare ka in mutum yana yawaita wayannan addu'o'i shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir yace mutum idan yana kafa 100 a karshen falalan sai yace kana lahu hirzan min ash-shaytan zai zama masa garkuwa kariya daga shaytan sai mutum ya karanta suratul ikhlas qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ba sai mun fassara ba ko sai kuma qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas ba'da kulli salatin bayan kowace sallah farilla qul huwallahu kafa daya falaki kafa daya nasi kafa daya a salloli lokuta guda uku a zahar la asr isha kafa uku a sallolin magriba da asbahi wannan hadisin riwaya ce daga Abu Dawud da Nasa'i yana nan kuma a cikin sahih na sunan Tirmidhi ina muke sai kuma karanta ayatul kursi ayatul kursi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a hadisi game da falalan ayatul kursi ga hadisin Abi Huraira wanda yake cikin sahih iblis ya zo zai saci zakatul fitr annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Abu Huraira ya zama shine mai jiran wannan zakatul fitr shedan ya zo da buhunsa zai debi wannan zakatul fitr din da sifar mutum yace kai karkadi ba yace ina da iyali ina da bukata
sai ya bashi ya tafi washe gari da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito kafin abu huraira ya magana sai ya ce me kai da abokinka na jiya annabi ya tambaye shi yace ai yace mun yana da bukata sai na kyale shi ya tafi yace kariya yake yi zai sake zuwa abu huraira tunda yaji zai zo ta sai ya zo na yana jira sai ga mutumin kai zo da buhunsa ya sunku ya zai diba ya kama shi yace ni ina da bukata ina da iyale kai hakuri in tafi in ji da iyale na sai ya kyale shi ya tafi washe gari ya sake tambayen shi ya bada labari kamar na jiya yace kariya yake yi zai sake zuwa da ya zo na uku yace kai ya isa haka yau kam sai na kai ka wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yace da Allah kai hakuri ka bar ni zan sanar da kai wani abu ka bar ni a dalilin wannan me zaka sanar da ni yace to idan ka zo da daddare bayan faduwar rana ka karanta ayatul kursi kafa daya zaka waye gari cikin kiyayewan Allah in ka waye gari ka karanta kafa daya zaka yi ne cikin kiyayewan Allah sai bashi ya tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yace ya kuka yi yace gashi abin da ya karantar da ni falalan ayatul kursi annabi sallallahu alaihi wasallam yace me yace sadaqaka wa huwa kadhubun yayi maka gaskiya amma shi makareci ne yace ka san waye ne yace ba sani ba yace shine iblis kaga iblis ya san falalan ayatul kursi saboda haka karanta ayatul kursi yana da falala bayan wannan akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa duk mutumin da yake karanta ayatul kursi dubra kulli salatin lam yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamuta ba abinda zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa kawai kana so aljanna eh to kai tai karanta ayatul kursi ba shi kadai ba fa kai kiyaye sauran ibadun karkace ayatul kursi kadai ne zai shigar da kai aljanna don neman sauki a dubra kulli salatin ka tsaya da sallah daidai sannan bayan ka yi sallah ka karanta ayatul kursi insha Allah zaka shiga aljanna da falalar Allah da rahmarsa wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi a cikin Amal Yawmul Laila sannan kuma Sheikh Al-Albani rahimahullah ya kawo shi a cikin silsila sahiha yace hadith ne sahih ayatul kursi kamar haka Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idni يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم عقب كل صلاة أكرشن قوة صلى ذاك كران تونا الجنوب أساسا ونن آية كما لدى النبي صلى الله عليه وسلم يفعل بأساسا أنا ba zan mai dalilin shi ba sharadin cewa sha bibi din shine magana amma ka karanta gurgurdan abin da Allah ya sauka ka karanta ka samu saukin karantawa babu laihi amma ka ce zan karanta adadi kaza ba tsallakawa ba rage ba kare to wannan karka zo ka asasa wata bid'a kafa daddaya ne bayan kowace sallah kafa daddaya biyar kenan da safe daya da daddare daya bakwai wannan kenan halas ina muke sai kuma hadisin Abi Dharr radiyallahu anhu ko mufassara naso mufassara a an soma dai abinda Allah madaukaki yake faɗi cikin wannan ayar Allahu shine Allah wato ayatul kursi kamar bayani ne game da zatin Allah kamar da kulhu Allahu bayani ne game da Allah Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum shi Allah shine wanda babu wani abinda za a yi wa bauta sai gare shi shine al-hayyu al-qayyum rayayye ne sannan kuma al-qayyum tsayayye ne al-qayyum shine al-qa'imu ala nafsihi wa ala ghairihi shi wadatacce ne ya wadata ga zatinsa kuma yana biya bukatun halittansa shine al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Allah madaukaki gengedi bai kama shi la ta'khudhuhu sina gengedi bai kama Allah balle kuma bacci domin gengedi shine mafarin bacci amma in aka ce la ta'khudhuhu nawm bacci ba zai kama Allah ba to mai yuwa zai zo a hankalin tunaninka cewa mai yuwa yana gengedi amma baya bacci sai ya gabatar da cewa Allah baya gengedi balle kuma bacci lahu ma fis samawati wa ma fil ard yana ga Allah halittansa ne mulkin sa ne suna cikin karkashin sarrafawarsa duk halittun da suke cikin sama da suke cikin ƙasa
man dal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, wane ne wanda zai iya yin ceto a wajen Allah in ba da iznin Allah ba? Akwai shi ne? Babu. Kenan ba wanda zai yi ceto a wajen Allah sai da iznin Allah. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah yana sane da abin da ke gaban halittu da bayan su. Ma baina aidihim, abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum da kuma abin da ke baya gare su. Ma baina aidihim, abin da ke gaba gare su shine abin da za su tunkara zuwa gaba, abin da ke lahira, wa abin da suka yake baya, abin da suka bari na ayyukan da suka aikata, wanda sun bari karshe za a zo a yi musu sakayya da shi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, su bai la yuhituna, ba su iya kewayewa wajen sani bi shay'in da wani abu min ilmi, cikin ilmin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah din ya so. Ma'ana mu halitu ba mu iya sanin wani abu gami da Allah sai abin da Allah din ya sanar da mu. Bai yiwa ka san wani abu gami da Allah sai abin da ya sanar da kai, sai abin da ya so, kana cikin Al-Qur'anin sa, ya gaya mana sunayen sa a cikin Qur'ani da hadisi, sifofin sa Qur'ani da hadisi, ayyukan sa Qur'ani da hadisi, a wannan muka san Allah. Kenan idan mutun yace in ka ce Allah yayi kaza ko yana da kaza, in yace a'a wannan ai na mutun ne, sai mu tambaye shi a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuke da sani ko Allah? Allah ya ce mana Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, ya dade shi bisa al'arshin sa, sai kuma kazo ka ce a'a ba shi bane mulkin sa ne, a'a me yasa bai ce alal is'alal 'arshi istawa mulkuhu, me yasa bai fadi haka ba, yace Ar-Rahman 'alal 'arshi istawa, haka ne yace Ar-Rahman 'alal 'arshi istawa, saboda haka mu tsaya inda ya fada duk siffan da Allah ya siffanta kanshi, kar mu nemi tawili, kar mu nemi gyara, mu ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wannan shine samun lafiya. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard, kursiyin Allah, ma'ana kujerar Allah, kursi shine kuris, kujerar Allah, wasi'a, wannan kujerar ta yalwaci samawati wal-ard, da samai da kasai duka, kujera ce guda amma ta yalwaci samai da kasai, da za a dauki samai da kasai din nan gaba daya a mulmula su, a dora su akan wato kursiyu, kamar ka dauki naira guda na karfen nan tal din nan, kaje da shi, misali kaje da shi filin sukuwa, kaje ka aje a tsakiyar filin sukuwa, wannan naira ɗaya kwandala akwai abin da ya tare a filin sukuwa? To kamar haka aka daura samai da kasai akan kursiyi. Idan da za a daura shi, dauki wannan shi kursiyin, kuma a daura shi bisa al'arshi, kamar wannan kwandalan ne a cikin filin sukuwa. والله فوق العرش والكرسي موضع القدم سبي ده هكا جرم الله سيش يسني بدامو يا مسنزات سبا شيسا يتش ولا يهيطونا بشيء من علمه إلا بما شاء بامو يسني علم الله بامو يسني ذات سيسي أبن دي سندهم إن كومك تزام ربوتا يا فدا ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبهر ما نفدت كلمات الله da ace duk abin da ke doron kasa na itace, kowane irin itace ya zama alkalami, ayi alkalami da su, duk koguna da ake da su a duniya su zamanto tawada na rubutu, a dauki alkaluman nan na duniya za a dinga rubutawa da tawadan nan na duniya kalmomin Allah, to sai ta wadannan da alƙalamin ne ya kare, kalmomin Allah ba su kare ba, saboda haka ina bawa zai san Allah in ba in Allah din ya so ba? Mun san shi ta inda ya sanar da mu, saboda haka mu tsaya akai karmi shishigi. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard wa la ya'uduhu hibzuhuma ay la yathquluhu hibzuhuma, basu nauyayi Allah ba kiyaye su, kursiyu din da samai din da kasan gaba daya basu yi wa Allah nauyi ba wajen kula da su. Allah bai ce bari ya kula da al'arshi ba ya manta da mutane, bari ya kula da wannan ya manta da kiyashi ko kifi da ke cikin ruwa. A cikin dabbobin Allah da ya halitta, a cikin daji zaka ga akwai dabbobi makafi ba sa gani amma kuma suna raye, wake ba su in ba Allah din ba? Saboda haka Allah subhanahu bai ban nauyi ya kiyaye wa'annan halittun duka ba. Wa huwa al-aliyyu al-azim, Allah shine العلي مدعوك سركي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. با يحيي ويميت. أما أولا حديث عبد الذر أو كارن
yuhyi wa yumitu, shi kadai ne bashi da abokin tarayya, yuhyi yana rayarwa, wa yumitu kuma yana kashewa, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Zaka faɗi haka sau goma a sallar asbahi da sallar magarba. Wasu suna ƙarin cewa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, eh wa huwa hayyun la yamutu daidai ne, amma in dai ba a wannan hadisin kake nufi ba, haka kake yi to daidai ne, amma in a wannan hadisin ne ka tsaya yuhyi wa yumitu din, kamar yadda nassan waridan anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Sai kuma hadisi na gaba daga Ummu Salama radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wannan kuma a sallar asbahi ne, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala ba'da as-salami min salati al-fajr, rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahih kama fi sahih Ibn Majah wa majma'u zawaid lil-Haythami radiyallahu anhum. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan sallar asbahi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ni ina roƙonka ilmi mai amfani. Ilman nafi'an shine ilimin da zai gyara halin wanda yake da wannan ilimin, ilimin da zai baka tsoron Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ya baka tsoron Allah, ya gyara ka, ya sa ka zama kana da ladabi da iya magana, wannan shine ilimi. Amma a ce kana da ilimi kuma kowa in ka bude baki zai ce Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, ba ilimin kenan. Saboda haka mal ilmu illa al-amal bi, ba ilimin bane, aiki ne shine ilimi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiba, da arziki tsarkakken arziki, rizqan tayyiba ay rizqan halala, ka bani arziki wanda yake halal. Rizqu tayyib shine wanda zai taimaka maka wajibin Allah, baka saba ma Allah ba. Wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki abin karba, baka wahala wajen ibadar ba, kai wa ibada kuma Allah ya karbi wannan ibada, ita ce nasara. Shine kake addu'a, Allah ya baka daman ibada da za a karbe ta. Wa amalan mutaqabbala, sai yasa kullum mutun zai ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kamar da Ibrahim alaihi salam lokacin da yake daga dakin Ka'aba yake fadi. Mutun in yayi ibada yayi addu'a, Allah ya karbi ibadar, ba kai ibadan ba. In Allah ya ce bai yaso me zakai, baka da abin da zakai, ba kayan kasuwa bane, balle a ce in Allah ya ce bai yaso ka kaiwa wani wanda zai saya, in wannan bai yaso ai akwai mai sako. To ibada ce, shine kadai mai karba. Saboda haka idan kana ibada, kai fatan Allah ya karbi wannan ibadar wajen tsarkaka niyya da sauransu. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗa Ibn Majah ya rawaito shi. Duk sun shiga ciki, rizqan tayyiba, arziki, wa bis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, in an ce arziki komai ya shiga ciki, amma tunda an ce rizqan tayyiban, abinda mutum zai mallaka ne, sa'on dukiya, sa'on duk wani abin da za a ce naka ne, ya zama ka mallake shi ta hanya mafi wato dacewa. Alaikum salam. Ba sharaɗi ne ka jera su haka ba, a nan littafin ne aka jera su, amma in ka duba a hadisai ba haka suke a jere ba, sai dai kusan waɗannan addu'o'i duka ya kamata mutum ya yi su bayan waɗannan sallolin, musamman sallar asbahi da sallar magarba, mutum ya kula da su sosai. Na'am. Eh, akwai a wata hanya, gashi wannan ya Mala Ibrahim ya faɗa a cikin shiga kasuwa, la ilaha illallah wa la sharika lahu wa alhamdu ala kulli shay'in, yuhyi wa yumitu wa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, na shigan kasuwa. Amma wannan na bayan sallah ne, kowace addu'a ka aje ta inda take, in ka canza mata wuri ka kawo sabon abu. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya yi subhana rabbiyal a'la a cikin ruku'i zai yi sajada, in ka kawo rabbiyal a'la a cikin ruku'i ka kai rabbiyal azim a cikin sajada, ka canza musu wuri, ba haka annabi ya karantar ba. Saboda haka za ka yi sajada saboda canzawa da kai. Kowace addu'a mu aje ta inda take, kamar addu'ar kwanciya, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar, Allahumma salamtu nafsi ilayka, a can karshe wa nabiyyaka alladhi arsalta, haka annabi ya ce, shi wanda aka karantar da shi wannan hadisi sai ya ce wa rasulika alladhi arsalta, sai annabi ya ce a
kace wa nabiyyika alladhi arsalta ar-rasulu huwa an-nabiy amma sai ce wa nabiyyika bai ce ar-rasul din ba saboda haka addu'a tawqifiyya ce hatta ma wannan tasbihin na kwanciyar akwai khilaf a ajere shi kamar ba kamar na cikin bayanin salam din ba na'am kowace addu'a dai haka mu aje ta inda shari'a ta aje kar mutun ya ce ai wannan addu'a tana da dadi saboda haka bari in sa ta wuri kaza a'a ba kai zaka sa ba shari'a ce za ta sa addu'ar mu ta gaba kuma du'a'u salatul istikhara wannan addu'a ce da za a yi a sallar istikhara istikhara me ake nufi da ita ma'ana min an dauki lafazin ne daga al-ikhtiyar zabi istikhara ma'ana neman zabi ka sa al'amura a gabanka abubuwa biyu ko uku ko hudu baka san wanne ne yake da alkhairi ba kana so ka sayi wani gida ga wani gida anan an ce kaza ga wani gida anan an ce kaza kana taraddudi wanne ya kamata ka saya kana da iya kana so ka aurar mazaje biyu sun zo wa za ka bai wa ciki kana so ka auri mata biyu suka zo mata da kake so ka aura biyu suka zo baka san wacce ce za ka aura ba duk dai wani abu da ya zo maka abu ɗaya biyu ko kuma ɗayan in yi ko in bari sai ka bai wa Allah zabi wanda ya san abin da yake boye ya zabar maka wanne ne fi alkhairi a cikin wannan abubuwa wannan shine ma'anar al-istikhara shi yasa ake cewa ma khaba man istikhara wala nadima man istashara ba zai taba yin abin nan tabewa ba duk mutumin da yake istikhara mutumin da yake neman shawara kuma a wajen mutane ba zai taba yin wato nadama ba indai kana shawara mutane ba za ka yi nadama ba haka in zaka yi istikhara ba za ka tabe ba samun sa alkhairi ne rashin sa ma alkhairi ne tunda Allah ka bai wa zabi to amma istikhara mubatta yadda take don wasu suna wa istiharan addu'ar istikhara kuskarima idan suna son abun sai su ce ya Allah koda babu alkhairi ka juya shi ya zama yana da alkhairi annabi ko ba haka yace ba ya Allah in babu alkhairi ka canza min da wanda yafi alkhairi wannan ita ce addu'ar annabi قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه جابر بن عبد الله الله يددش رضي الله عنهما الله يددش ده ما يفين سي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخاره منذ صلى الله عليه وسلم يا كسنجي ينا كرنتر دمو الدؤر استخاره في الامور كلها الامر مدك ادي الامر ده مكي مي استخاره كينان با سي اوري با اما مو نن يوانتين مو سي اوري مكي استخاره كما ده انا فدا زاك سي غيدا ك سي موتا كاي منينه dukka baiwa Allah zabi kuma addu'a haka kar mutum yace sai manyan abubuwa ne mutum zai roki Allah in kai alwala tsakiyar dare ka zo ka zauna ko takalmin ka ne ya sinke ka zauna ka roki Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana rokan Allah a komai kuma yana umurta mu roki Allah a dukkan komai hatta shis'ana alhi idan qata har igiyar takalmi in ya yanke Allah yana so ka roke shi wato abu dai wanda yake mafi kaskanci dai mafi sauki ba kamar abu mafi sauki ba kamar silifat na naira 30 ko 40 da ya sinke ka je ka sayi wani ma ba zai daure ba sai ya sayi wani ko to amma ko shi Allah yana so ka roke shi saboda haka istikhara annabi yana karantarwa fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-qur'ani kamar yadda yake sanar da mu sura na al-qur'ani ka ji muhimmancin istikhara yana karantar da mu istikhara كمان ذلك كرنت دم سورة القرآن يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا هم أهدكم بالأمر إذا وننكو ياهم متوغا ونا الأمر كا ينقر ذاك ونا أبو شين إذا هم فإن هم إلى حسنة بحسنة فلم يعملها دو إن هم إلى سيئة كا ينقر ذاك فليركع ركعتين من غير الفريضة متين يي ركعة بيو با تاري دا فريلا با كار متين يي اي صلاة الصباح ما فريلا تي اذا كاي صلاة الصباح سيكا تي ذاك يدور استخارة استخارة اشارة انت كاي صلاة ركعة بيو با فريلا با نافلا دون ونن ادو ارزاكي النبي صلى الله عليه وسلم بيك تي غا سورة ذاك كارنتا با سبيد هاكا سيكا كارنتا كو وچي سورة ko kuma ka karanta ul ya ayyuhal kafirun a farko ul huwallahu a raka'a ta biyu ko kuma duk sura da ta sawwaka a gare ka misali in mutum zai yi istikhara da dare ganin lokacin wanda aka ce kusan ko ne bukatu za a yi a amsa na'am sai ka sake karawa
amma kin na dubbin ka din sai ka dauko wanda ka saba yi wannan da ka ayyana shi za ka ishara daidai ne kai kudure da cewa za ka yi addu'ar istihara karshen wayannan rakawoyin guda biyu a cikin jerin rakawoyi da za ka sallata wannan daidai ne assalamu alaikum alaikum assalam za a yi sallah ne a kwanda ko ba a ko da rana za ka yi ba sharɗin cewa ga lokacin da za ka yi ba sharadi dai kai sallar raka'a biyu ba farilla ba thumma liyaqul sannan dayan ku yace Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik ya Allah ni ina baka zabi cikin ilminka dama ya san abin amma kuma kake bashi zabi ina baka zabi in mutun ne ka zo ka bashi zabi sai ya ce to bari in yi tunani ko bari in yi shawara ko kuma don wata tajriba kafin ya baka shawara to amma Allah dama cikin saninsa wa astaqdiruka biqudratik ya Allah na jingina maka wannan abin ga ikonka dama kana da ikon yin abin astaqdiruka ina jin ina ba wato baka ikonka bi kudratika cikin ikonka dama da ikonsa na yin abin saboda haka kana so ya zabar maka mafi alkhairi a ciki wa as'aluka min fadlika al'azim ya Allah ni ina roƙonka daga falalanka wanda yake mai girma fa innaka taqdiru wa la aqdir ya Allah kai kana da iko kana iya yin wannan abin amma ni ba ni da iko taqdir kana iyawa ni ba ni iyawa wa ta'lamu wa la a'lam Allah kai kana sani amma ni ba ni da sani alkhairi ne ko sharri ne ban sani ba nawa mutane za su nemi kudi karshe kudin ne ya zama musiba gare su nawa za su auri mata su zama dalilin musibar halakar su nawa nawa irin abubuwa da yawa mutum zai tsammanin alkhairi na ciki ba tare da ya bai wa Allah zabi ba shi ya bai wa kansa zabi yaje ya zaba kuma ya zama masa musiba saboda haka kai wa Allah zabi insha Allah ba za ka yi nadama ba wala alam wa anta allamul ghuyub ya Allah kai ne masanin duka abin da yake boye اللهم يا الله إن كنت تعلم أن هذا الأمر يا الله إن كاسن ون الأمر أجريني لي هذا الأمر خير هكذا أن هذا الأمر للك إن كاسن ون الأمر إن نساء جبانا ويسمي حاجته سيك أم بتجيب كاترك أنا كنا يا الله إن كاسن أولن دزني إن كاسن كاسون شيء دزني إن كاسن تبيان ندزني إن كاسن جيني ندزني دك في الأمور كلها يجيكو سبيدهاك ko yadi zaka sai kai istikhara sai kace ah yadi kuma eh baka san alkhairi sa da sharrin sa ba in kai Allah zai baka lada kuma ya zabar maka mafi alkhairi in baka yi ba kuma in ka sa ka da kai sa ka da ta shikenan don kada ka je ka sai wani yadin da in ka sa zaka girman kai kaga musiba kenan ha ka ba aka yi mutum shi ma zai yi dauka me in an yi sata in an yi wa mutum sata yayi istikhara yace mi a ba wannan bane in aka yi sata zabin inda alkhairi amma in babu alkhairi ba za ya rike in ya rike ka yafe mishi ba ka yafe ba zabi daga ba a addu'ar istikhara idan aka yi wa mutum sata sai yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wakhlub li khairan minha wannan ita ce za mu zo a ƙarshe na'am sai ka ambaci bukatar ka sannan ka ce in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairun li ya Allah in ka san wannan al'amari nan sa a gaba abu kaza din nan alkhairi ne a gare ni fi dini a cikin addini na ba zai zama fitina ga addini na ba kar ka je ka sai ga shiga wani kasuwanci garin kirga kuɗi ayi azhar baka sallah ayi al'asr baka masallaci ayi ina ne da kana sallah a masallaci kana zuwa daukan ilimi karshe kana kirga kudi a gida har dare musiba ko kana bin kadun bashi har ka manta da baka yi sallah ba musiba ko kuma ka aure wata matar da za ta hana ka fita masallaci kana zuwa masallaci sai ka ce kai yanzu fa ban san hajiya ya take ba sai ka gudu ka koma ko kuma ta ce Alhaji zauna nan kar ka fita sai ka ce to hajiya to kaga musiba saboda haka ya zama abun alkhairi ne ga addininka wa ma'ashi da kuma rayuwata wa aqibati amri da karshen al'amarina har in bar duniya abin ne ya zama alkhairi gare ni ya Allah in ka san alkhairi ne gare ni aw qala ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace ajilihi wa ajilihi maimakon cewa fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri din nan addinina da rayuwata da karshen al'amarina maimakon haka a wata riwayar shi rawin ne ya shako ko kuma yace ajilihi wa ajilihi ga duniya ta ko kuma lahirarsa ajil ita ce duniya an kira duniya da ajil saboda saurin tafiyanta
ajil kuma abin da yake karshe shine lahira faqdiruhu li Allah ka kaddara min shi wa yasirhu li ka sauka kamin shi thumma barik li fihi sannan ka samu albarka a ciki in alkhairi ne Allah ya kaddara ka samu ya zama sauki da saukin samu sannan kuma Allah bayan ya baka din ya tara maka albarka a ciki wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra ya Allah in ka san wannan al'amarin da nasa a gabana sharrun li sharri ne a gare ni fi dini ga addini na zai fitine ni wa ma'ashi ko rayuwata wannan abin zai fitine ni ko kuma wa aqibati amri ko karshen al'amari na aw qala ko kuma yace ajilihi ga duniyar sa wa ajilihi da kuma lahirar sa in sharri ne fasrifhu anni Allah ka kawar da wannan abin daga gare ni wasrifni anhu ka kawar da ni daga gare shi ma'ana shi ma yaje wata hanya ni ma in je wata hanya waqdir li alkhaira allaka qaddara min alkhairin haythu kana duk inda yake alkhairin kaddara min shi yazo thumma ardini bihi sannan allaka yarda da ni cikin wannan alkhair al'amarin ma'ana ardini bihi kasa in yarda da shi kaga kenan akwai hikima a cikin wannan addu'ar sabani abinda wasu suke yi cewa ya Allah koda babu alkhairi ka juya shi ya zama da alkhairi a'a in ka roki Allah da alkhairi da yake yawanci istikhara mu akan aure ne misali mutum ya sa ya nemi auren mace tsawon watanni suna abin nan kai kawo da yazo ya istikhara nan shi ga abin da ya sani hankalinsa ya fi kwantawa akan ta to amma da ya roki Allah yace Allah ka kawo mu alkhairi a duk inda yake to in Allah ya kawo in baka yadda da abin ba fa alkhairi ne amma baka yadda da shi ba kaga nan ma ba a samu nasara ba har yanzu kake hadawa da addu'a thumma ardini bihi Allah bayan ka bani ka yadda da ni wannan abin sai kaga ka samu na tsawa tare da shi ko kun yi shekara nawa da wannan yau wannan dare daya ka je ka gani aka daura aure sai kaga ka samu na tsawa tare da ita domin inna qulubal ibadi baina asbu'ain min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha zikatan bayi duk suna tsakanin hannun Allah Allah yana jujjuya su yadda ya ga dama shi zai sa mace ta so wannan taki shi zai sa ka so kai wannan kaki na nesa ya kawo kusa na kusa ya kai shi nesa in Allah ya kawo na nesa kusa sai kaga ba kai tsammani ba sai a ce wani ya kira ka ya ce dama na shirya maka wani abu ne gashi ka zo kai sanin ka dauka kawai kai sanin ka dauka wani kuma a ce wallahi gobe ka zo kai sanin gobe in ka zo sai a ce wallahi accountant din yayi rashin lafiya karshe a ce ya rasu an kawo wani accountant karshe ya ce ban ma san me kuka yi ba tukun abun yau ya je shekaru nawa aka yi irin wannan saboda haka Allah kake roko faqdir li alkhaira haythu kana thumma ardini bihi duk inda yake Allah ya kawo alkhairin kuma ya yaddada kai wannan abu wannan hadisin riwaya ce daga al-Imam al-Bukhari rahimahullah yanzu in muna so mu hada siga inda rawi ya shakku inda ya shakku zaka cire ɗayan ba duka zaka ce ba eh haka akwai ruwaya da tazo babu wannan qawqala ajilihi wa ajilihi din kawai in kan in kunta zalama anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqdirhu li wa yasirhu li thumma barik li fihi ba tare da aw ajilihi wa ajilihi din ba wallahu a'lam wannan kalma ajilihi eh gaggawa ne dan ajala daga ajal ne khuliqal insanu min ajal gaggawa shine ajil abin mai gaggawa ita ce duniya ajil kuma abun jinkitawa kamar a sa masa ajali shine ajil na istikhara yaushe kamata ayi a kai sallah kai sallama sannan zaka karanta ba cikin sallah bane na'am ka ambata da yarinka Allah yana jin yarinka la taqtali wa alayhi al-alsin har suna ba sa jirkita zuwa ga Allah na'am gani yayi tambaya anan nace mishi ina zuwa mak daban-daban a addu'ar yazo da sigar daya ne in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wannan al'amarin ko wacce bukata kai mata istikhara don kanta na
maharam ba wannan ba zai akwai hanyoyin da zai bi wanda zai magance ba tare da yayi wannan ba an gane namiji zai taba jikin mace a halin larura a halin bukatuwa ga haka in ba a taba ba abin ba zai yiwu ba ba kuma mahraminta ba kuma mata da za ta yi to nan ne namiji ajnabi zai taba in akwai ba zai taba ba saboda haka akwai canjin wannan din wayanda suke yi sun sani ya yi sabo ba haka annabi ya ce ba annabi ya karantar da mu addu'o'in bayan tahiyya karkai sallama addu'o'i mun karanta mu huce ko na'am yawwa wace addu'ar wannan ibada ce mai zaman kanta istikhara shi yasa ake mata sallah ta musamman ba a yin ta cikin sallah sai raka'a biyu kai sallama sannan kai ba lokaci kayyadadde na cewa za ka yi lokaci kaza wa ma nadima man istakhara duk mutumin da ya yi istikhara al-khaliqa ya bai wa mahalicci zabi ba zai nadama ba inde ka yi istikhara to ba za ka yi nadama ba wa shawara al-makhluqina al-mu'minina kuma ya shawarci abin halitta masu imani ka shawarci bayan Allah mu'minai wa thabata fi amrihi kuma ya tabbata cikin al'amuransa kaga abu uku kenan in kana sa kai abu na farko kai istikhara na biyu ka shawarci mutanen kwarai na uku kai ka dogara ga Allah kai azama kai abin misali kaje zaka je wani fuloti wani gida ginanne zaka shiga ka zauna da iyalanka sai kaga gidan nan ya baka sha'awa ka tambaya sai ka zo ka baiwa Allah zabi ka istikhara kenan sai ka shawarci mutane wannan gidan ya dace in saya makotan da suke gidaje gefen nan mutanen kirki ne kadda gidan nan na wani ne an riga an sayar kuma za a sake sayar min kamar da ake yi a wasu wurare da yawa gida ɗaya sai a sayar wa mutane uku hudu a tada rigima ka shawara ka samu garanti to kar ka yi taraddudi kuma ka zo kana cewa ni in yi ko in bari a'a wa thabata fi amrihi ka tabbata me yasa wa shawirhum bil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah na'am wannan shine fa qad qala subhana kuma Allah subhanahu ya faɗa na'am wa shawirhum bil amri kuma ka shawarce su a cikin al'amuran da zaka yi fa idza azamta idan ka yi azaman cewa ga abin da zaka yi to kar ka yi taraddudi fa tawakkal ala Allah ka dogara da Allah kawai ka zarta aka ce gashi a zo a yi joint business kasuwanci na haɗin gwiwa kawo 100,000 wane kawo 100,000 wannan kawo 100,000 kai istikhara kai shawarce wanda zaka yi abin nan ba ɗan 419 bane in ka samu garancin wannan ka zo ka shiga kawai kar ka ce a yanzu in na bayar in kudin ya je ya salwanta fa in an sata fa in an yi to a wajenka ba zai faru ba zai faru saboda haka ka dogara da Allah to kenan wannan aya daga cikin suratul Ali Imran wannan shine insha Allah zai zama karsan darasi mu a kafin Ramadan insha Allah mungkin ba'da Ramadan ko nawasil bi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala darasi na takwas ko an yi tambaya akan istikhara za a yi sau da yawa ne ko sau ɗaya za a yi an sa anan ka duba nailul awtar na al-imam ash-shawkani rahimahullah istikhara akan bukata ɗaya za ka yi sau ɗaya wasu suka ce za ka dinga nanatawa a'a in bukata ɗaya ka yi mata istikhara sau ɗaya ka yi ka bar wa Allah kuma cewa da ake yi an ka yi istikharan in ka ji kana son abin yana da alkhairi in ka ji baka so wannan duka ana so a gangara zuwa wani rami ne kawai in ka istikhara ka zauna ka ci gaba da harkar ka in ka ga abun na da saukin kasancewa to akwai alkhairi ciki in ka ga akwai cikas to ka gode wa Allah babu alkhairi ciki wannan shine alkhairi ne na'am istikhara eto me annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa farkon hadisin idza hamma ahadukum bil amri falyusalli rak'atayn min ghairi al farida thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmi kai kenan duk kai kake magana ya Allah ni na baka zabi
Allah in ka san wannan abin gare ni gare ni amma in kuma mutum ba zai iya istigharan bane sai me zaka ce Allahumma innahu yastakhiruka bi ilmik wa yastaqdiruka bi qudratik ko Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairan lahu fi dinihi wa ma'ashihi wa 'aqibati amri faqdirhu lahu wa yassirhu lahu thumma barik lahu fihi kamar kai masa istikhara na'am yawa nan ne mata za ta kada mijin sallar raka'a biyu waye zai yi shi zai ko kai zaka yi mafi dacewa in har zai yi ban ji wani malami ya ce wani zai yi yayin wani istikhara ba ban ji ba amma inda zai yi ma to shi wanda yake da bukatar ya sallar raka'a biyu don ba zai iya karanta addu'an bane zaka karanta mishi ko kuma kai masa imla'in addu'ar in yayi sallar raka'a biyu sai ka zauna a gaban shi kana karantawa اللهم اللهم إني أستخيرك إني أستخيرك بعلمك بعلمك وأستقدرك وأستقدرك بقدرتك هكذا وجه بكاتن سيكتيتو يفدي بكاتن سا إن يفداكم كتجوا اللهم اللهم إن كنت تعلم إن كنت تعلم أن هذا الأمر هكذا يكرش والله أعلم نعم نعم akwai abubuwan da alkhairi ne zahiri amma kuma za a yi musu istikhara idza hamma ahadukum bil amri idza shartiyya to amma cewa misali neman ilimin addini baka san farillan misali gashi mun tukari azumin ramadana baka san hukuncin azumi ba baka san me zai bata azumi ba in je in nemi ilimin azumi kuma sai na istikhara kina azumin ramadana ma wata ran wani zai ce sai ya istikhara kafin yayi ba wannan bane wani abu wanda kake so ka aikata ga kanka amma a zahirin alkhairi ne misali kasuwanci alkhairi ne ko to amma baka sani ba irin wannan kasuwanci da kake so ka fara akwai alkhairi babu alkhairi ba za ka sani ba saboda haka zaka istikhara irin wayannan wallahu a'lam na'aka sabaka ka biha ghayruka na'am أذكار الصباح والمساء زائن نسافيا زائي قبل طلوع الشمس دكما نيما زائي قبل الغروب وسمع لما يسمت في أهجا أذكار نسافيا زائي بيان صلى الفجر كافن فيتو ورانا أذكار نيما زائي ديما كافن فاد ورانا قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن آناء الليل فصبح وأطراف النهار وإن كان هذه في خمس صلوات نعم akwai tambayoyin a nan akan masallaci guda biyar mai tambaya na farko yana cewa janaba ne ta same shi kuma da ya farka lokaci ya kudu sai yake mama yake sanya shi ina matsayin wannan sallar nashi mutum ne janaba ta same shi yana bacci ko sai da ya farka in zai yi wanka ya yi sallah alfijir abin nan rana zai fito in zai yi wanka ya yi sallah rana za ta fito saboda haka mun koyi wanka sai yayi taimama yayi sallah don kar lokaci ya wuce eh to sallar sa tayi to amma idza nama ahadukum an salatin aw nasiha man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha wa dhalika waqtaha lokacin da mutum ya farka shine lokacin sallah inda a ce bai farka ba sai da rana ta fito to in zai yi sallar zai niyan ada'i ne ba ramako ba domin wannan shine lokacin sa shi a wajen shi ba da ifra abinan tafrid to wanda ya farka kafin rana ta fito in yace bari sai nayi amfani da ruwa zan dauki lokaci nayi taimama nayi sallah wannan yayi ishtihad walakin nassin idza abinan annabi sallallahu alaihi wasallam yana fadi game da taimama hadisin ya kwanta min yana cewa idan mutum bai sa abinan kasa abin tsarki ne na mumini wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina fa idha wajada al-ma'a falyattaqillaha